Idan ba na ƙasar, ya za a yi na siya fili ba tare da an damfare ni ba? Wannan tambayar tana da matuƙar muhimmanci. Abu biyu kai za ka yi, abu uku kuma ka tabbata kamfani yana da shi. Na farko shine ka tabbata kamfanin da ka ga tallan aikinsu suna da abu guda uku. Na farko shine registration na certificate, certificate kenan CAC. Na biyu suna da register da hukuma ta EFCC wanda su kuma unit ne a ƙarƙashin EFCC kuma ana ba da certificate a wannan hukuma. Na uku kuma shine mutum ya zama yana da shaidar shi developer ne wanda a federal government ta recognize ɗin REDA, Real Estate Developers Association of Nigeria, shi ma certificate ne ake bawa duk shekara kuma ana renewing ɗinsa. So idan kamfani yana da wannan abu guda uku, kai kuma sai kai guda ɗaya, kai research ka tabbatar yana da hakan. Sannan na biyar shine ka tabbata cewar a lokacin da zaka sawa kamfanin na kuɗi, ka tabbata ko wakilci ka tutu ko kuma an tura maka document online kai sign digitally. Abin da ya sa na lissafa wa'in abubuwan shine idan an samu wata matsala, kamfanin da ya siyan maka da abu ya zo ya saba abin da ya ce, wannan hukumomi ko ƙungiyoyin nan da na faɗa za su iya shige ma gaba don su karɓar maka haƙƙinka. Amma idan baka da shaida cewa ina agreement ɗinka da su, sales agreement, ko kuma ina receipt ɗinka ko kuma me yasa ka yi, duk wani abubuwan zai zo ya baka wahala.